Na yi ka bariki. Na yi ka tsaya ni kuma. Ka yi tsaya amma na yi ka bariki. Ni Ai na mace ce yake. Na jiya. Na buro. Alhaji ai ke san ka an daga mashi. Ai kakka da muka ne ko. Uban yariyar na an gama komi game da shi. Lauya. Au. Lauya. Ofisa. Ka sani duk lokacin da ka gana alheri na. Na sani. Na nace da Allah wani aiki na samu kahiri. Nagode. Inda za a samu tsoka, abun mai tsoka. Wa wallahi Allah. Bana aika an so maru kuka kula. An so min na faru. To an so kuka kula Jabiru. Ina lauya. Wallahi aikin nan in muka yi shi muka buga yadda aka so. Wallahi watakila kilan alherin da za mu samu sai na aje kaki na kai ma ka aje naka. Alhamdulillah. Dan gaba ɗaya na Allah na sai abinda za mu samu. Ni sai na samu ni da kai kowane mu sai ya samu naira 1,500 kai 2,500 kowa. Miliyan 2,500 kuka A naira 2,500 dai. 50-50. Wai kuwa bisu shi da ya harka tsaya. Jami'in nan. Ban gane yanzu amma dan na tuma da. Lauya ba mai gidan ofisa na ba. Ni za ka zo da magana banza. Wacce haka? Duk inda lauya yake mai gidan ofisa na wallahi. Yanzu dan na kama abin alheri zaka ce mai in jama. Naira 2,500 bayan wana. Da buru ba ka tawaga nan ba lauya ko 100 ya yi kes. Kai maga 2,500. Kai matsayacin lauya hake. Ka jami'in nan. Na ki jayewa. Wallahi yana sa fisto da jan hannu. Wallahi Na race Allah. kai don naga ka da fisto sai na maki lemen dan babu lauyoyi ba a ba su fisto. Mu aka ba piston kaji me ya shegen banza to wuce ci ba ban taya gidan garkan gidan ku na nake ina ai maki lemon in rubuta cikin file kuma ta zauna Allah ka sa alƙali kake to yanzu za a yi ya haka so ai ka ta heka ban wallahi za ko yana to shikenan in na cika hafin ka shiga uku Allah ka don Allah ka cika min bam kai ne gida da komi makulli shi bace na yi ka bariki na yi ka tsaya ni kuma ka yi tsaya amma na yi ka bariki ni ai na mace ce yake na jiya na buru ba kai ni za zo mu da kitsan 2,500 duk an kusace mota kaina wallahi to yawa Allah ya kama ka Allah ya kama ka ban rike ma waya na rike ma waya kuma ka kama ni shikenan daga arama kuɗi shikenan ban koma ganin ka ba duk inda ka sai ina ganin ka ki zuwa wai ba na ci daga min kawo ban wallahi in sama da ƙasa na hadiya sai ka ban kuɗi na ba ni kuɗi na da Allah ya kai ba da sawa ka yi to ba da sta gwara da ma Allah ya kawo ka bawan Allah ga azzalumi na macuci kaya tsaga jawa ban gane mutuci na wallahi tsaya in baka labari bari in baka labari tsaya mana barista bana da gane ba gudu gare wallahi ban so ya saka ya tsere barista shi ka saka na saka saboda kai 50,000 ya cin min gida wallahi kawan marayi bari in baka bayani 1 minute na fahimci bayanin ka 50,000 ce 50,000 ne ka biya ta yawo ala wala ya kai barista ba barista kare ya na ban 2 minute barista kan ya ce dai gudu gare wallahi ya ta wala ya kai na son ina so mun kai mana barista zan zo mana barista barista an kai ka bashi a tsere barista ga ta yana taya ga dan malhu ba barista ka tsaga ja wancan kai kana ganin mutum bawan Allah malamin islamiya yanzu sai kai mai rauni malhu banka mutum ina za muna kotu ban gane kotu ba baka da gaskiya wallahi ni da haƙƙi na kuma a ce min ban da gaskiya ko suna kira yan ma'aikata lalle Najeriya assalamu alaikum awo to shikenan awo ku tura kuɗin ku yanzu garan saboda muna son komai ya zama success saboda gaba da fam ɗinku wa alaikum salam yalla bai baka ne lahiya dai ku kai kana kaina na kawo ma ban gani ba ni dan daba nake ina kwace ina sare okay dan daba kika son gabar daba dan daba awo kawo makamin ka shi nan ga makamin ka shi na kwanta na kwanta yanzu kwantan ci ma kana son gabar daba ko to kwanta ka kwanta na kwanta ni za kai tsarka zan bigiwa ta kari talata in na bige ma tsara za ka bar daba ka dawo bara inna lillahi ban shi dan iska kai dan daba ka mi kara ku kun kura ubanka iskan banza kawai